wannan ya ji ciwo wannan yana shi ma ya tafi injuri to nan bangaren arewa sun tafi injuri to ka kare nan bangaren kana ji a yi saboda haka wata rigima sai yakin gurma da kudu gare ka Haka ka faɗa da Hausa.
moka na sani na so ka za masa lodi goga ita uku an yi gabana da shi da shagun garkuwa dama ai saba yi babana mu gani a gidanmu dama ai saba yi ba ya ƙara masa jihoni ya sarki yanzu ko loda mai aiki yanzu ya ƙara loda mai dole na iya ba ba ka da lafiya to jika dole mai lafiya muke haka shi ko ya ga gabar da ya fita inda aka gaba ya ci bai da lafiya to kaga yana sai a ga da kudin nan yanzu shawarar mutu da ka samu nan ne sani ba zai buzo da Allah zo sani zo ga kudi zai sama sani na ga dai kaga garu kowa a nan gidan kowa kama baya yadda to amma ni na sa naira 1000 da kai shagon dan bature in ma gudu za ka yi in bisa wadan bature kai ta gudu har zuwa maka in ma maka amma a wasu kake so a yi dan ba a wata za a yi kai ta gudu har zuwa maka naira 1000 kana yi ka ɗora hannunka ni zan busa dan ba yawa kai fasa fari fasa zaune mana ka zauna umarka ka zauna ce ba ka zauna fasa ka zauna da umarka ka zauna ka yabu na ku ta hanyar kusan sauran tuni daya sani bayan da ma'a alƙalin bello sani ka ɗaura hannunka don bada za a yi da sani da shagon ɗan bature don bane irin na amerika turmi 12 za a yi wallahi allah zama da mutum ta da hankalinka ai sai turmi da ta gudu sani ka rawa hannunka yawa ba za a gama don banda tukunna ka jira wadda bature turmi 12 za a yi muna nan har sai a sa wuta kada ta gudu shi sanar wani mutum ne ta ba ruwansa da wani magana gudu kai kai yana nuna jiranka to kai ka san ya yi gatanin fasa kan hanya la ilaha illallah kai fasa la ilaha illa kai fasa wannan naushin zai kisa fasa wannan naushin anya zai kisa fasa wannan naushin zai kisa da kai ba na sindu ana ga kora ka kai ana tsere ma ana ga kana bugu kana wuce mahada ana sindu
sannu da fama sannu da yaƙi goga kowa ka haye makaran shi yana ɓaci. Kana biya na ne? Ba gudu ba ruwa? Ina ruwa na ban zo ba lokacin. Yawa ba ka
wannan babban sai gari ya waye sai gari ya waye ba sai gari ya waye kada wani su rashe fili ku kare ya ce ku ba ku kare ya ce ku za ku san jiba ba ku kare ya ce ku kuma dan ban nasu ne wannan yawa kai macen baya wanda ya wuce sai gari ya waye yawa ba sai gari ya waye za mu gani wanda zai kuma sai ɗaya wani muka ta gudu yau sai gari ya waye muna nan yawa turai mun koma turai rawar ありがとうございます。